alaikum jama'a musulmi, barka ku da ziyartar wannan channel ta mai suna Mr. 799 Hausa. A yau darasin da zamu koya muku yadda za a install Ramson waya attack a cikin tamus din mu. To ba tare da bata lokaci ba, idan yau ne farkon zuwan ka a wannan channel ta mu, muna roƙon ka da kai mana subscribe ka danna karara. To ba tare da bata lokaci mu je cikin wannan bidiyon. Zaka fara dai zaka danna pkg update. Da za ta yi mana updating in tamus na da yake ba mu kunna internet connecting ba, amma za mu koma ne da za ta yi mana updating in tamus din mu yadda za mu yi aikin mu ba tare da wata matsala ba. Yanzu za mu yi pkg upgrade. Idan ta yi mana upgrade din mu za mu je a cikin kuram mu ɗauko git column na Ramson waya attack. Za mu shiga kuram Google Chrome din mu. Bara ta buɗe mana, yawwa gashi nan na sacin, za ka yi sacin Ramson waya attack tamus. Wannan na biyu in shi ne ga masu wayanda ke amfani da Linux za su yi amfani da saman nan. Mu da ke amfani da tamus za mu yi amfani da wannan git colon in. Za mu yi copy in shi gaba ɗayan shi, yawwa za mu yi copy in shi. Za mu shigo tamus mu, mai paste nashi. Da yake ni aka gana installing in git colon nawa, na gana installing in Sara Ramson waya. To da ka gama installing, amma gaskiya zai ɗau ɗan lokaci kafin ka gama installing nashi na wannan git colon din. Zaka danna ls, zaka gan shi ga Sara, sai mu ce cd Sara, sai mu ce ls. To command n yana running a python 3 ne, sai mu ce python 3 sara.py. yawwa yanzu mu za mu danna lamba wannan nan tunda application za mu kirkira on the right then. Yawwa za mu danna cd card slash, za mu shigo mun ɗauka photo icon ɗin mu, za mu shigo cikin file manager namu. Yawwa mun shigo cikin file manager namu. To ga icon ɗin da za mu aza nan mai suna Facebook, icon at Facebook, sai mu danna ganin. Yawwa sai mu yi copy nashi na wannan sunan nashi, sai mu yi copy, sai mu zo a cikin Sara, sai mu yi face, sai mu sa afnet misali Facebook, sai mu sa after title abin da ke sama kenan, sai mu sa Facebook, sai mu sa disconnect description wannan, sai mu sa Facebook. Amma ba dole fa ne sai ka harin da Facebook. Nan da kuke ganin setup keys, key inda za ka saita wanda dole sai da shi ne wannan application din zai daina nuna wannan virus din da ka tura ga mutum. Idan ya sa wannan kin lafiya lau zai buɗe. To kai za ka saita wannan kin, ko da ya kira ka ya ce ka turo mai wannan key in zai biya ka, to sai ka tura mai key. Mu bari mu sa wannan shine key in namu. To da yake ni na riga na yi building in application din, bari mu yi Ctrl C. Dan na riga na yi building in application din, amma a cikin ku na sa akwai wanda wannan wurin da ke ba su matsala. To abinda za ka yi idan ya nuno ma bai yi ba, za ka tafi wannan Google Chrome, don ka shigo Google Chrome sai ka yi searching in zifa, ga mana zifa line, gashi nan wannan link din na farin. To ga wannan za ka yi rolling curl din nan install, shine za ka yi rolling idan yana baka wannan matsala, yana nuna ma bai. Za ka komo tamus ɗinka, sai ka yi rolling in wannan command. Short za mu je mu koma kwafi na wannan link in, za mu yi kwafi na wannan link in, ta tafi ga link in namu.
wannan shine za mu yi kwafi nashi, za mu dawo ta mu, za mu yi pass na wannan abin da muka fito. To da yake ni na install nashi, amma za ku gani hadan. To idan ya gama za ka koma yin running command pkg install apk tool. Da yake mu mun installing din shi, da ma waccan matsala da kake gani tana nuno ma za ka yi installing din pkg install apk tool. To idan baka yi running din wancan command da muka ɗauko ba, to lalle ba dole ga wannan pkg install apk tool din. Da yake mun yi installing din wannan application din, za mu fito mu gwada muku shi. Mu wannan shine application ɗin Ramson waya attacking din mu, kun gani ko? Nan abin da za ka sa tunda haka nan ne muka saki in mu 99 Allah daga ya buɗe. Mun gode da wannan kallon bidiyon da kuka yi da mu.